Yayin da ake shirin gudanar da babban bikin al'adun gargajiya na shekara-shekara, wato Argungun International Fishing Festival da ke gudana, tuni dai gwamnatin jihar Kebbi ta fara shirye-shiryen tsaftace muhalli domin tarbar baƙi daga sassa daban-daban na cikin gida da ma wajen jiha. A cewar mataimakin daraktan ma'aikatar tsare-tsaren gina muhalli ta jihar Kebbi, Abubakar Nuruddin, kimanin ma'aikata 500 ne suka fitowa domin gudanar da wannan aiki tun daga cikin gari har zuwa manyan tituna da wurare na musamman. Tun lokacin da mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Allah ya taimake shi ya zama gwamna, ya yi alƙawalin cewa zai ba da dama, zai ɗauki mutane aiki da za su ci gaba da tsaftace garin birnin Kebbi. Turu wannan ministry ta Hayatu Bawa Jega an ɗauki ma'aikata waɗanda each and every day, Asabar da Lahadi kawai an ba mu aiki. Suna aiki, suna share garin birnin Kebbi gaba ɗaya da kewaye duka, duk inda ka san adda tulen titi biyu ana share shi kullum, ma'aikata na share shi, routine aiki ne. Wasu daga cikin ma'aikatan sun bayyana wa Sabuwar Murya TV cewa suna jin daɗin aikin da suke yi, tare da tabbatar da cewa ana biyan su haƙoƙinsu, ciki har da ƙarin kuɗi na musamman. Sosai muna jin daɗin wannan aiki a ƙarƙashin kuda, saboda da lokacin biya yayi babu ɓanda lokaci za a biya mu. Alhamdulillah wannan aiki mun ji daɗi ne, kuma mun gode ma Allah da shugabanninmu. Sai dai ma'aikatan sun koka kan yadda suke aiki, wasu kuma na batawa ta hanyar zubar da leda ko bawon rake. Da Allah a kawo mu NT waɗanda za a dinga kada irin leda fiye wata ko leda gora in an sha, kaga insha Allah garin za a ga ya ta need. Kuma muna godiya ga mai girma gwamna da irin kokarin da ya kai, kuma muna fatan alheri zuwa ga mai girma gwamna. Gaskiya muna buƙatar wurin zuba shara kamar motoci haka, waɗanda kamar bodi haka already muna da su, gaskiya ba su isan mu. Gwamnati inda dama kuma suna iya ka kokari, gaskiya kamata mu taimaki gwamnati, mu zama muna da inda muke akwai wurin zub da shara, inda an kai providing kuda na da inda ake zub da shara, sai a je a zuwa in lokaci yayi GM na kuda zai zo da mutanen shi da motoci a kwashe, shi ma yana iya ka kokarin shi. Abubakar ya kuma yi kira ga al'umma da su gaba da tsaftace mahallansu ta hanyar zubar da shara inda ya dace. Ya yi kuma kira da a samun musu da abubuwan zuba shara. Wannan mataki zai taimaka wajen inganta tsaftar muhalli, rage datti da kuma nuna ci gaban al'adu da yawon bude ido a jihar. Ana sa ran bikin Argungu na bana, kuma karo na 61, zai samu halartar jama'a masu yawa daga bangarori daban-daban, lamarin da ya sa gwamnati ke ƙara himma wajen tabbatar da tsaro da tsaftar jihar. Ibrahim Umar Musa daga Kebbi, Sabuwar Murya TV. Sabuwar Murya TV. Duniya mu sha kallo.